dan yarba. Abokina Ya ka da makwabtaka ka da abin nan. abokina kwana biyu ka bace. Wallahi da yake ka san yanzu abubuwa sun kan kama. Wallahi tallahi hidimar biki na nake ta hada lehe. Shine na je santara na hado kaya. Allah ce ci. Wallahi tallahi. Allah ce ci. Sai na zuwa haka. Kin san GB Kirsimeti namu. Allah ne. To shine nace bara nema uwar gida magana. Nace zan je in so mata takalma wayanda za mu sa a Kirsimeti da yaro na boyi. Aikon Allah. Wai maman iyabo. Maman iyabo. To shine zan samu mata takalma. Dan Allah shine nake ganin ina ka je ka so wayannan takalma na gan su masu kyau tun kan ma a yi du'a leda. To bari in gaya maka wata magana da baka sani ba. Baka da labarin shagon Abdulhadi Muhsin Santara Market. Shagon Abdulhadi Muhsin babu kalar takalma na zamani na yayi wa'inda Abdulhadi Muhsin bai kawo ba a Santara Market. Haka ba bari in ajaje kai ma bayani. Ya kawo takalma na sarakuna, ya kawo takalma na manyan masu kuɗi, ya kawo takalman yara, ya kawo takalman fata kala-kala, ya kawo hapcover kala-kala. Abdulhadi Muhsin ya tanadi manya-manyan jikuna na matan masu kuɗi, jikuna naka irin waɗannan na mata. Ka san ku yarbawa ne kuna bindin a ruwa ba ku cika abin nan ba. Bari in yanke ma zancen ta kuɗi. Shagon Abdulhadi Muhsin sun tanadi manya-manyan abubuwa na more rayuwa a bangaren back and shoes. Dan Allah dan uwanmu. Wallahi tallahi. Dan uwanmu dan Allah yana so ka je ka raka ne wannan shago da Allah naka. Dan Allah dan uwanmu. Ai an ga haƙƙin makwabtaka. Dole rakiya dole. Don Allah dan uwanmu mu je da Allah ka raka. Mu je in raka ka kila ka bada. Yauwa dan uwanmu nagode. Allah Assalamu alaikum. Allah barka da kasuwa. Ka gane ni? Ni ne na bannan